To shin Rarara da sarkin Daura ya naɗa a kwanakin nan, ko kuwa Naziru da sarkin Kano ya naɗa shi shekarun baya a matsayin sarkin waƙa? To ga kuma Aminu Alan Waƙa, wanda shi ma sarkin Gobir ya yi wa naɗi, ko da yake shi ba a kira sarautarsa da sarkin waƙa ba. To amma dai ko ba a faɗa ba, ai waƙar ce ta kai shi ga wannan matsayi, ma'ana ita ce ta kai shi ga samun waccan sarauta. Kaga kenan ko baka kira shi sarkin waƙa ba, ka iya cewar karensa ya kai tsaikon a saka shi san waɗannan zaratan mawaƙa guda uku, waɗanda ke amsa laƙabin sarautar waƙa a ƙasar Hausa. To cikin su ukun nan wane ne ba wanne ne ba? Kowa dai ya san Dauda Kahutu Rarara bardan waƙa ne, wanda ake masa laƙabin jami'ar waƙa. Amma mafi yawan waƙoƙinsa na siyasa ne a nan yayi suna. Ba kasafai yake rera waƙar nanaye ba, in banda wacce yayi wa amaryarsa Aisha Humaira, wato ririya Aisha. Au, na mance waƙar Fatima mai zogalama ana iya ɗora ta a mizanin waƙoƙin nanaye idan aka duba salon raujinta. To amma Naziru M. Ahmad ma ƙanin Musbawa Ahmad da Aminu Saira mawaƙi ne da ke ganin shine sarkin waƙar ƙasar Hausa, kuma shi ma sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu shi ne ya masa naɗi a matsayin sarkin waƙa. Kuma sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ya yi masa wancan naɗi ne bayan wasu manyan waƙoƙinsa da yake rera wa sarkin, musamman ma waƙar nan ta mata ku ɗau turare. Shi ma dai yakan rera waƙoƙin siyasa, amma ba da su ne aka fi sanin salon waƙarsa ba. Ko a gaya mana.